Annana Yogurt, fitacciyar ingantacciyar shahararriyar madaran Annana Yogurt. Alhamdulillah, na gode ma na zo na Annana Yogurt. Ai yau ba karamin farin ciki ne ba da naga na zo kamfanin Annana Yogurt. Alhamdulillah. Hukumi ba ta kai ba a shigowa. Ba a shigowa. Kike so? Yauwa, Annana Yogurt nake so. Annana Yogurt ta kara ta duniya duk inda dai ana magana ba wata madara yanzu ingantacciya fitacciya tatacciya nau'in madara ba ta Annana Yogurt. Shi ne nace ni ma ban zo kuma Allah ya kawo ni dan haka aje mu madara. Wace kike so a kawo? A kawo min duka kawo mu. Nan na ya wuce fitar zan iya sha a kuma sai na fita. ai in ana kasa muna da inda za ka zauna ka sha abu ka nitse. Wai har wani guri kuke warewa na musamman? Akwai tebur musamman wanda za ka zauna ka kwantar da hankalinka ka sha ka ji sanyi a rayuwarka ko da iyalanka ka zo akwai gurin da za ku zauna ku sha a sunan da hankalin ku kwance. Kwastomomin ku na waje in suna buƙatar Annana Yogurt a ina za su samu? To wannan alhamdulillah duk fadin Kano ba inda ba mu da reshi sannan kuma makotan jihohi duk fadin Najeriya babu inda ba za ka samu Annana Yogurt ba arewaci da kudanci. Samun su a lera. Ai alhamdulillah yau ina cikin farin ciki na gode. Malam Habiba ina kuɗin kuma ga kuɗi. To ai saboda tsawon kiɗimewa da ne na Annana Yogurt wallahi na mamanta da kuɗin. Kai sai dai kuma ba ni da kashi sai na je POS. A to ai alhamdulillah ita ba ni da su ma ka ga muna da su. Muna da POS ko da ATM ka zo za mu samu cire. Wai har POS in ka bayan ka siya ma harka cikin sauki. Har da POS. Alhamdulillah. Yawwa sawa shi yasa Annana Yogurt, fitacciyar ingantacciyar shahararriyar madaran Annana Yogurt. Za ku iya samun madarar Annana Yogurt a kowane bread mafi kusa da ku. Bugu da ƙari muna da gurin da in ka zo kai da iyalanka za ka zauna ka sha cikin nutsuwa cikin walwala da kwanciyar hankali. Ko da ba ka da kashi muna yin POS take a sallame ka cikin kwanciyar hankali. Kai kamfanin Annana Yogurt ba ta tsaya iyaka nan ba. Muna da abubuwan hawan da in ka sai kaya za mu kai maka har inda kake a faɗin ƙasar nan. Annana Yogurt sai kun zo.